Assalamu alaikum, barka da zuwa channel ɗinmu mai albarka ta Shagun TV. Idan baƙon zuwa ne kai, wannan ne zuwanka na farko, ka danna wannan jan rubutun inda aka rubuta subscribe. Idan ka danna shi za ka ga daga ja ya koma zuwa baƙi, sai ka taɓa alamar ƙararrawa wacce za ta sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Idan kuma ka saba ziyartar channel ɗin tamu, sai ka danna mana alamar like wanda shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin bidiyoyinmu. Mun gode. A cikin wannan bidiyo cewa yanda za ka maida wayarka ta zama cewa kamar iPhone. Ku yi haƙuri ku kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshe domin ka ga yanda za ka maida wayar taka cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Da farko dai za ka fara tafiya zuwa Play Store na kan wayarka. Bayan ka zo kansa ka shiga, za ka jira ya buɗe ma. Bayan ya buɗe za ka je wajen da ake sa wajen searching, sai ka searching ɗin Phone X Launcher. Bayan ka yi searching haka ga shi nan ya kawo masu Phone 11 Launcher OS, iPhone X Launcher, Control da dai ga su nan dai. To duk wacce ka ɗauka za ta ma, amma mu bari mu yi amfani da ta farko. Sai ka danna ta haka, sai ka yi installing nata. Bayan ka danna, sai ka jira ta yi downloading. Ga shi nan tana downloading. Kar ku manta kuna tare da channel ɗin Shagun TV. Wanda bai mana subscribe ba ya danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar like wacce take ba mu ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin bidiyon namu. Bayan ta gama downloading nata, sai ka jira ta yi ma installing nashi. Ga shi nan tana installing na application ɗin da muka ɗauko, ita launcher ɗin kenan. Bayan ta gama installing, sai ka danna alamar open. Ga shi nan za ka jira shi ya buɗe ma wannan za ku scannerwa. Ga shi nan babu zai kama wannan fuskar da za ka zaɓi wallpaper ɗin da kake so ya zamana shine a kan wayar naka. Misali ga shi nan, to bari mu ɗauki wannan misali. Ga shi, sai ka danna get started. Ka danna get started, ga shi nan zai kawo ma allow iPhone 11 launcher to access, sai ka danna allow kawai. Bayan ka danna alamar allow haka, sai ga shi nan zai ce okay enable now. Sai ka je ka kunna shi ma zuwa ga shi nan, sai ka mai da shi on. Bayan ka sa zai dawo da kai nan ɗin, sai ce ma akan okay enable now, sai ka danna shi wannan na notification ne. Shi ma sai ka je ka kunna shi. Ga shi nan iPhone 11 launcher, sai ka danna shi. Ga shi nan zai tambaye ka access notification, ka sa allow. Bayan ka sa sai ya sa ma ga shi yana tafiya dai, sai ka danna ga shi get started. To ga shi nan wacce tana preparing ɗin buɗewa ne. Ga shi tana installing ɗin kanta. Ga shi nan da shi sabon buɗe ne. Ga shi nan notification center. In ka ja nan ɓarin hagu kenan daga sama, in ka ja ɓarin dama daga sama zai sa ma control center. To ga shi nan za ka dai to wannan wani ƙarin bayani ne. Bayan haka ga shi nan to ya tambaye ka za ka iya maida ita ta zama default, ita ce kawai gaba ɗaya ko da shafin wayarka. Misali ga shi na maida ita. Ga shi bayan na sa misali ga shi ta zama ita ce launcher ta. Na ja shi ga shi zan ƙara volume ko in rage kamar dai na iPhone ɗin. Ga kuma brightness haske na ƙure shi in rage duka normal. Ga shi wajen music, ga kuma sauran application ɗin duka dai kamar dai iPhone ɗin. In kun ja ɓangaren hagu ga shi kamar na saka key ga notification nan, ga kuma nan ga launcher ɗin nan dai. Ga shi nan sai ka cigaba da amfani da wayarka ta koma kamar iPhone 11. Wannan shi ne ƙarshen bidiyon mu. Mun gode.